Alaikum warahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku dakatar da shigowar baƙuwar lamba daga wayanku da kuma yadda za ku hana private number shigowa wayarku. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Yawwa, za ku ga mutane da dama ana kiransu da baƙuwar lamba kuma ba su son ɗagawa saboda ko akwai dalili wanda mutum baya buƙatar shigo baƙuwar lamba wai shi. To da farko za ka shiga ga alamar kira nan ko settings na wayanka, phone na wayanka kenan. Wasu suna da settings a nan, wasu kuma sai an shiga cikin ainihin settings na kan waya sannan ya iya saitawa, amma masu irin wayoyinmu za su shiga nan gurin kai tsaye. Yawa, bayan ka shigo daga ciki, nan gurin zai nuna ma gurin da za ka ainihin latsa lambobi a ainihin samar wayanka. Ka kula da kyau, wasu settings ɗinsu yana daga nan ƙasa ko daga nan, wasu kuma settings ɗinsu daga nan yake, wasu kuma daga nan. To ni na ainihin wayata yana daga nan gurin. Yanzu zan taɓa nan domin in nuna muku guri na gaba da za ku ainihin shiga. Bayan ka shiga cikin settings, zai kawo maka guri kamar haka. Ga na farko nan inda aka ce flash for call, auto recording, my video show, harassment filter. Ga inda aka ce sim and network. To kai dai inda ake son ka shiga nan shine harassment filter. Nan gurin ake buƙatar ka shiga kai tsaye. Yanzu za ka shiga nan. To bayan ka shiga nan gurin, za ku ga zaɓuka nan da yawa kamar haka. Akwai inda aka ce block number not in content, akwai inda aka ce block unknown hiding number, akwai inda aka ce blacklist. Yanzu zan fara muku bayani dangane da zaɓi na farko, wanda shine zai baka damar kulle ainihin layinka. Ba wanda ya isa ya kira ka da baƙuwar number in dai ba wai kana da number ba. In dai baka yi saving ɗin number shi ba, to gaskiya baƙuwar number ba za ta shigo wayanka ba. Wannan kenan. To da farko ga inda za ka je ka taɓa nan, da ka kunna nan gurin, to shi kenan. Kowaye zai kira ka da baƙuwar number ba za ta shigo ba, sai dai can kawai ta rinƙa sa mai busy, always busy. Wannan kenan. In dai baƙuwar number ce ba za ta shigo ba. Wannan sai kuma shi wannan na biyun, shi kuma idan har da private number za a kira ka, to ba za ta shigo ba. In dai da private number za a kira ka, kiran ba zai zo ba. Shine aka ce block unknown hiding number. Za ta yi blocking ɗin duk wanda zai kira ka da ɓoyayyen lamba, to ba za ta shigo wayanka ba. Ga kuma na sama, shi kuma in dai mutum zai kira ka da baƙuwar number, ga yanan suka ce block number not in content. Za ta yi blocking ɗin number da aka kira. Za ta yi blocking ɗin number da aka kira ka in dai ba a cikin nambobinka suke ba. To za a yi blocking ɗin number kai tsaye ba tare da wani abu ba. In kai haka, bara in nuna muku. In kai haka ka kunna, in kai haka ka kunna. In wannan kake so kaɗai banda wannan, sai ka kulle wannan. To duk wanda ya kira ka da baƙuwar number ba za ta shigo ba. In kuma so kake hadda mai private number idan ya kira ka, ma'ana idan ka kulle baƙuwar number, ai zai iya ɓoye number shi ya kira ka. To sai ka kunna wannan. Ko da wani ne kuka yi agreement da shi, ba ka son ku haɗu da shi, to zai iya kiran ka da baƙuwar lamba saboda kiran ya zo. To sai ka kulle duka gaba ɗaya. In kuma kana buƙatar ɗaya ne baka buƙata ya shigo, hiding number ne, to sai ka kulle wannan ka bar wannan. Wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyoyina, to ga alamar following nan idan a TikTok ne. Idan kuma a YouTube ne, ga subscribe, sannan ga liking, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Idan kana buƙatar tambaya, ka shiga cikin Facebook kai sacin ɗin Aminu Suraju. Za ka ga da logo irin na ainihin YouTube ɗina, sai ka yi min magana a can domin in an sama tambayar ka, saboda a YouTube akwai dokoki sosai. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.